ya koma masarautar zanzo domin jin waye zai tatsuma ga yi Alhaji Shehu Idris wanda Allah ya yi wa cika Alhaji. Shugabannin APC na ba 'yan Najeriya haƙuri game da matsin rayuwa da ake fuskanta a ƙasar nan. Gandunar 'yan sanda Bauchi ta ce ta kama wani uba da ake zargin ya binne jariri a raye. Yanzu kallo ya koma masarautar Zazzau domin jin wasa a nada ya gaji marigayi Alhaji Shehu Idris wanda Allah ya watakawa Lahadin nan. Waɗanda ake lissafawa za su iya gadar marigayin akwai Alhaji Muhammad Bashar Aminu iyan Zazzau, sai Alhaji Manau Jafar Yariman Zazzau da kuma ambasada Ahmad Nuhu Bammali magajin garin Zazzau. Da maraicen jiya Lahadi ne aka gudanar da jana'izar marigayi a fadar Sarki Zaria. Dubban jama'a ne suka halarci jana'izar sarkin, ciki har da sarakuna da manyan malamai da manyan ma'aikatan gwamnati. An gudanar da jana'izar ne a cikin gida sakamakon dubban jama'a da suka cika wajen fadar makin. Sarkin dai ya rasu yana da shekara 84, ya kuma shafa shekara 45 a kan kargar mulki. Wasu zigajigar 'yan jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya sun fara neman afuwar 'yan ƙasar a kan da su yi haƙuri dangane da yanayin ƙunci da ƙasar take ciki yanzu haka, sakamakon wasu matakai da gwamnatin ƙasar ke ɗauka da manufar gyara. Ɗaya daga cikin jigo a jam'iyyar Faruk Adamu Aliyu a cikin wata hira da ya yi da BBC ya ce jama'a su yi haƙuri da halin da ake ciki na matsi, wanda ya ce dalilai ne suka haddasa haka. Faruk Adamu Aliyu ya ce, ni ma a iya sani na bana zaton an taɓa shiga ƙunci irin wannan na yanzu, kamar a ɓangaren abinci. Gaskiya ne an samu matsalar hauhawar farashi da dai sauransu. Ya ce abubuwa da dama ne suka kawo hakan. Sannan kuma ya ce mutane da dama an sha kiransu ana masa Allah ya isa saboda yadda rayuwa ta yi ƙunci a yanzu. Jigo a jam'iyyar ta APC ya ce, waɗanda suke da sanin tallafa mana da wani abu lokacin da muke yaƙin neman zaɓen shugaba Buhari, musamman a shekarar 2015, to muna neman su yi mana gafara. Rundunar 'yan sandan Bauchi ta kama wani uba ɗan kimanin shekara 50 da ake zargin ya binne jikansa jariri a raye. Kakakin rundunar 'yan sandan ta Bauchi DSP Ahmad Muhammad Wakil ya shaidawa manema labarai cewa mutumin da ta bayyana Wada Audu ya aikata kisan bayan 'yarsa mai shekara 17 ta haifi namiji. 'Yan sandan sun ce an yi wa yarinyar fyaɗe ne a watan Janairu kuma ta samu ciki har ta haihu. Kuma 'yan sandan sun ce mahaifin yarinyar ya kashe jaririn ne saboda yana gudun abin faɗi. 'Yan sandan sun ce sun samu labarin ne daga wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da basu bayyana sunanta ba, inda kuma suka ƙaddamar da samami a ranar 16 ga watan Satumba shekara 2020. Mahaifin ya amsa cewa shi ya karɓi jaririn kamar misalin ƙarfe 2 na dare bayan 'yarsa ta haihu, ya tafi bayan gidansa ya binne shi da ransa, a cewar 'yan sandan Bauchi. Mahaifin kuma ya shaidawa 'yan sandan cewa dalilin kashe jikansa saboda 'yarsa ta kawo masa abin kunya shi ne ya sa ya halaka shi. 'Yan sandan sun kuma ce bayan jin cewa an binne jaririn da ransa suka tono shi, inda aka binne shi bayan garzayawa da jaririn asibiti, likitoci suka tabbatar da jaririn ya rasu bayan gudanar da bincike. Yarinyar ta shaidawa 'yan sanda cewa wani mai suna Danjuma Malam uba ne ya yi mata ciki, wanda kuma ya gudu. Rundunar 'yan sanda Bauchi ta ce tana kan bincike domin kama shi don ji daga bakinsa kan zargin ciki da yarinyar take zargi ya yi mata. 'Yan sandan sun ce suna tsare da mahaifin yarinyar da ake zargi ya kashe jikarsa, kuma suna kan gudanar da bincike don tabbatar da gaskiyan al'amarin. Ƙarshen labaran kenan, yanzu kuma sai Sha'ibu Sani da labarin wasanni. Jama'a assalamu alaikum, barkan mu da sake zuwa cikin filin labarin wasanni. A jiya Lahadi, Real Madrid ta ba Bauchi rarsa sai da ta kanta shi can jarar Bauchi. Real Betis kuwa sun lallasa Real Barcelona da ci biyu babu faɗa. Villarreal ta yi nasara a kan Elba da ci biyu da ɗaya. Daga ƙasar Spaniya, bari mu koma Ingila. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta ci gaba da jara gamar gasar Premier League ta ƙasar Ingila, a inda ta doke Chelsea da ci biyu da nema a Stamford Bridge a jiya Lahadi. Ƙungiyar Manchester United kuwa ta yi rashin nasara a gidanta a hannun Crystal Palace da ci 3-1.
asna ta doke wayar samun yake da TV da daga kasar Ingila bara mu dula kasar Germany domin jin inda kasar Bundesliga ta kaya bara mu nishi mai kambo a hannu ta daura daga inda ta daya a inda ta lallasa Schalke 3 da ci 8 da nema Borussia Dortmund kuwa ta lallasa Manchester Galabar da ci 3 da nema daga kasar Germany bara mu gangara kasar Italia wasannin Serie A Hellas Verona da Roma sun tashi canja da babu ci Fiorentina ta doke Torino da ci 1 da nema Juventus ta lallasa Sampdoria da ci 3 da nema wannan labarin wasanni shirin lokacin nan ya zo ƙarshe a madadin kowa da kowa Halim Bashir ke cewa sai wani jiƙon